Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar ƙungiyar IS ko kuma ce al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Shekaran jiya na wani bidiyo wanda nake cewa wasu daga cikin ƙasashen ECOWAS sun tara sojojinsu a cikin ƙasar Benin inda suke yunkurin kawo ma ƙasar mu Nijar hari ko kuma ce ƙungiyar IS hari. To ba ma ta comment section ba, hatta DM ma na ga wasu 'yan Nijar sun biyo ni suke kwatanta min cewa ai ƙasar Rasha ba za ta bari ba. Sai da na yi dariya. Shin kuna da yakinin cewa idan har an kawo wannan harin, Rasha za ta ɗauko sogyawanta ta kawo su domin ta taimaka ma ƙasashen ƙungiyar IAS? Ni a gari na duk wata yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasashen IAS da kuma ƙasar Rasha kawai ya tsaya ne akan accord bilateral. Me haka yake nufi? Sai da makamman yaki, ba da bayanan sirri da kuma abin da ya shafi harkar diplomasiya. Amma ban ga cewa kasashen kungiyar IS sun rattaba hannu akan akwar ɗin da zai iya nuna cewa idan har kasashen IS suna cikin yaƙi, to Rasha za ta iya yin intervenir directement. Wannan akwar shi ne ake kira accord de defense mutual. Ban sani ba ko kila cikin mutanen da suke bibiya ta, saboda akwai expert waɗanda suke bibiya ta. Shin kasashenmu na kungiyar IS sun rattaba hannu akan wannan akwar na defense mutual ko a? Idan akwai, da Allah ku gaya min a comment section. Amma ni duk wani akwar da nake gana yi har yanzu ban ga wannan akwar cewa an rattaba hannu tsakanin kasashen IS da Rasha cewa idan kasashen IS suna cikin yaki, to Rasha za ta iya yin intervenir direct. Tabbas Rasha za ta iya shigo cikin wannan yakin din maniyar indirect biske ga wasu hanyoyi, musamman abin da ya shafa ta ba da bayanan sirri ga sojawanmu, sannan kuma ta sai da makamai ga sojawanmu, sannan kuma Rasha tana iya yin barazana ga kasashe waɗanda suke so su kawo wannan hari. Amma cewa Rasha za ta iya shigo gadan-gadan cikin wannan yakin abu ne wanda yake da wahala. Sannan kuma a ɓangaren diplomasiya, idan har turawa sun je wajen resolution na ONU neman yardar cewa a farmaki kasashen IAS, Rasha za ta iya yin pose droit de veto inta cewa ba za ta yadda ba. China ma ba za ta yadda ba, saboda dukkanin waɗannan kasashen biyun fondateur ne na droit de veto a cikin wannan ƙungiyar da ake kira ONU. Amma kuma idan ta wuce haka, banda yakinin cewa ƙasar Rasha za ta iya shigo cikin wannan yakin gadan-gadan. Abin da ke so mutane su gane cewa dan kun gani ƙasar Rasha ta turo soyawanta ana yakar 'yan ta'adda. Ina so ku gane cewa 'yan ta'adda mutane waɗanda ba su da gwamnati, sannan kuma abin yaka ne ga kowace ƙasa cikin doron duniyar nan. Ko da ya zamanto wannan ƙasar tana da sa hannu akan waɗannan 'yan ta'addan, saboda ba za ta iya bayyana ma duniya cewa ba ta yakar 'yan ta'adda. Hakan zai ba ta wani moves image ga duniya cewa wannan ƙasar ita ce tushen ta'addanci. Amma kuma wata ƙasa wadda take da gwamnati ta kawo ma wata ƙasa mai gwamnati hari cewa Rasha za ta iya shiga in dai babu wannan accord de defense mutual, to abu ne mai wahala. Ina son gaya muku wani abu ɗaya. Ina ga duk cikin duniyan nan ƙasa bui kacal ce ƙasar Rasha ta rattaba hannu akan accord de defense mutual cewa idan an kawo mu waɗannan ƙasashen hari, to Rasha tana da plain droit, tana da izini, kuma lalura ce gare ta cewa za ta iya shiga cikin wannan yakin gadan-gadan domin ita ma ta kai hari. Ina ga La Corée du Nord da kuma Biorisi su kadai ne. Bankin su ban ga wata ƙasa ba. Inda akwai wata ƙasa, saboda na tabbatar da cewa akwai expert wanda suke kallon bidiyo kana. Da Allah, idan akwai wata ƙasa bayan waɗannan ƙasashen da ambato, kuna iya gaya muna a comment section. Allah ubangiji da ya kare ƙasashenmu, Allah ubangiji ya samu dace, Allah ubangiji kuma ya ba mu nasara.